Assalamu alaikum. A bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ka sa Xender a daina nuna maka update akai irin ka shiga Xender za ka ga yana yawan nuna maka update sai dai kai cancel. Yawanci ba ma son yin update din, amma in har za a iya tura maka update bayan sati uku bayan wannan, yana da kyau ka dinga yin updating. Abun da sa ainihin ma Xender suke tura maka akan cewa update, Xender a tsarin suna update nata akai saboda ana daura tallace wato advertising, ana biyan kuɗi, ana sa talle-talle. To in duran naka canja wannan tallen da ake nuna maka akai, to shine yake jawowa a yi advertising na wannan Xender. Sannan in har wani yana da irin waya babba kana yana upgrade akai to in har ya tura maka abu yana da version 10 kana da version 8, dole ne naka zai nuna maka update. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, muna buƙatar wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe, sannan kuma ya danna mana ƙararrawa. Abu na gaba da zaka fara yi, ana son ka buƙaci application guda ɗaya mai suna APK Editor Pro. Application din mun ajiye muku link ɗinsa a description. In muka same shi a description ba, za ka iya zuwa Google, dan application din ina gari babu shi a Play Store. Sannan kuma ma kun samu da ku samu na kuɗi ne premium, amma za ka iya zuwa cikin Google APK Sum, APK Pure, APK wa, za ka zuwa ka je ka research na APK Editor Pro download, za ka duba version mai kyau sannan ka yi downloading nasa. Kamar da gani mun riga mun yi downloading na wannan application din ne, ko sai dai mu shiga muna muku yadda za ku yi Xender yana muku updating akai. Za ka taɓa kan application din kamar haka, zai nuna maka kamar haka, sai ka danna mai allow. Zai nuna maka select an APK file, select APK file from apps, help, exit. Abun da ka fara yi, in app Xender ka already dama wanda zaka amfani da shi ka riga install ne, sai ka danna select APK from app. Bayan ka danna zai jawo ma application din waya kamar yadda ya gani a jere kamar haka, sai ka je ka nemi ainihin Xender shine mana ga ƙarshe. Yau kuma gashi nan za ka je ka same shi. Zai nuna maka option guda 4: full edit, simple edit, and common edit, and XML file edit. Sai ka danna common edit. Gashi nan kamar yadda gani zai baka dama ga Xender, ga wannan file name ɗinsa, ga wayansa. A nan in kun duba akwai inda ka rubuta version, ga version in ainihin Xender nan, wato version prime. Abun da ka yi da version prime ɗin nan, yanzu akwai wanda zaka same shi yana da version 10. To in har mai version 10 ya tura ma kai kana da version 8, to wataƙila naka zai iya nuna maka cewa akan sai ka yi upgrade nasa. Ga wannan ko ɗayan nan, ko version code ɗin nan, ko wannan zaka canja. Abun da ke muna ga za mu canja duka, za mu samu number babba dai hakan nan mu saka a nan. Bari mu dan ja na boye recording din nan, da mu mai da shi nan, ina ga da mu mai da shi wannan, da mu mai da shi 9, nan da mu mai da shi 2. Za ka danna save. Gashi nan kamar da gani zai nuna muku app installed successfully. Ga inda ka rubuta remove, install, and close, sai kai installing. In ka zo installing nan, ina nuna maka cewa kan app not installed, sai ka koma sai kai remove before, sannan sai ka danna install. Amma da mu danna package install always. Gashi nan kamar da gani ya nuna muku cewa install, sai ka danna install. Gashi nan kamar da gani yana installing. Gashi nan app installed. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan ka mana share, sannan ka danna mana subscribe. Mun gode.